Su Aisha ne a gida? Ana shigo. To shigo, ga ta nan tana ciki. Shigo ki zo. Daga nan kin san ta sarkin bacci ce, tana ta bacci. Aisha, ya garin? Ka ga 'ya'yan nan? Dama ina ta son in muku nasiha. Dan Allah ku kula da duniya, kun ji? Dan Allah dan Allah. Kun ga zamanin nan yanzu in ba ka kula wallahi tallahi sai a abun nan. In ba ku 'ya'yan nan kun ji? Tunda na ga bakin ku na motsi na san akwai magana a cikin shi. Bari in shiga daga ciki. Ke ƙawata na kusa aure. Aure kuma? Wa ke nawa za ki aura? Jamilu. Jamilu. Ni wannan Jamilun na gaji da firar shi. Tun fa muna makaranta fa ke ta bani labarin shi. Ruwa shi ma kike ka a gani. Ya ce zai gaya wa iyayen shi za su turo. To Allah ya sanya alkhairi. Sarki ruwan ido wa kika zaɓi? Ke ta ni labari. Gobe wannan ni ce, gobe wannan izo, gobe wancan izo. Wai kin san ma wani abin takaici ma? Baba wallahi ya iya tsayen min da guda ɗaya. Daga wannan sai wannan, daga wancan tsohon sai wannan tsohon. Wani ma siriri, wani ma dororo, wani ma baƙi kirin da shi ko kala na wallahi ko dacewa ma ban yi ba. Ni ba ma ki sani ba, wallahi dukkan su ba wanda in dukkan su ba su tafi can. Allah ya kawo falle ne. Ajigi sarki ruwan ido ki zaɓi ɗaya daga ciki aure. Bar kawai za mu ta roƙon Allah Allah ya fito mana da zaɓi mafi alkhairi amma wallahi ba wanda ya mani. Ke? Ni ba zan iya ma zaman ƙauyen nan ba wallahi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina sallama. Ha, ni ne nan. Kai ne? Auto sanda zuwa. Ke zo nan. Baba bara ki kira. Ni ne na. Ni ne na zo. To lafiya kuwa? Lafiya, gurin ki dan zo ne. Ni din? A haka? Wallahi, ya yi ki san zo. Sai na fafe su kaf. Ai na ga abin ne. Kin ga abin ne ya mata? Ba tsufa ne ba da dai dan abun nan ne dai shine ya abun nan ba tsufa bane wallahi ni wannan nan ga sa kananan kayan kin ji ko? To
To in ban da abinka baba ni ban ganka ba ni ban san ka wansan daga ina ka zo ba. Yan mata kenan. Ani na ganki. Yan mata. A can a ƙofar shago? Na je can na samu Maltina ina cikin zubawa. Kawai sai ga kika girma. Kai garin kallon ki ma har ina zuba cikin jikin kai ni ban san ma na tuka riga ta ba yadda kika wuce. A haka ba yan mata wallahi. Amma kai ja ba? A yan mata haka Allah ya yi mu. Wallahi haka Allah ya yi mu. Yan mata haka yan mata. Ai yan mata na zo ne akan kawai ni in aure ki duk abin da kike so in baki. Ko nawa ne zan kashe ni zan aure ki har man dauke ki mu hau jirgi mu je turai mu je. A haka zan dauke ka mu je tura ko kuma mu je gidan zu. To me yake maganin abu ba kuɗi ba ne? Ko buri ne inda kuɗi ai mace sai take. To me kike bukata in baki? Kai gidan kuma zan iya sawa a sake shi. To yanzu dai komai ya kamata komai ne dai. To in dai magana ta kuɗi ne kawai an gama an wuce gora. In dai a ƙauyen ne gaba ɗaya. Wannan kike yi a nan. Ku zo nan. Ai na zo gurin kuɗi. Ya hujjat. Barka da zuwa. Gurin kuɗi Ya hujjat. kuɗi na. Gurin kuɗi na zo. Ai mai sauki ne. Ita wannan yaya. Wannan yari ne ya ina girma da yanda ka zo kuɗi to a bani da ma Allah ya kawo ka a daidai. To ai ya tace. Ya tace ai. Ya tace. Ai ban sani. To. A dama ta wajen ka ce? Kwarai ma kuwa ras. Wajen ka ce? Ras kare a gado. Ai ita ce din. A ita ce? Wata dama ya ce? Yayi ce. To an gama. Ai baka da saurin Yanzu ya aka yi ne. To ya za a yi? Ai abin da za a yi na gurin ku. Auto. Me ya kawo ka? Na zo ne neman ina son da iri na gani. Auto. To bahin da muka ci ya za a yi. Ba lokaci a ba komai wannan ba komai. Auto an bar shi ko? Ba komai wannan. Yawwa to ai. Tunda an babbahi a farkon magana. Ya sakina. Kira ta. Yakinan gona. Yawwa. Farkon magana. Yawwa tsaya nan. Ayi wata warewa ce. Yawwa. Gaishe shi ga hehi. Lafiya lau. Yawwa. To shi ma saurayi ne. Mike. Ki bar ganin ya girme ni. Yawwa yana da kuɗi. Yawwa duk abin da ya ce amai. Yawwa. Shekarun sun dawo baya saboda. Baban da kai. Zan sai maka mota. An gama. Zan sai maka mota. Yawwa hajin bana. Zan biya maka. Wani gidan naka ne? Kwarai ma kuwa. Kaga shi da kuje. Ka gane? Zan turo a sake wani. Haka kai sake. Insha Allah. To madalla. Kai ma za a yi maka. To ni mashin nake so a dan saya mu. Saboda gonar ta akwai nisa. Yawwa. To shikenan ka ta yi dai ko? Sai kirka mai biyayya. Ya arziki na bin kina faman guduwa. Yawwa yi mai murmushi. Yawwa. Yawwa. Ko kaifa? Haka ake so. Haka ake harka arziki da mai arziki. Saboda Allah da Annabi. Sai furata da mai kice za ki barar da ita. Yawwa alaji. Karɓi mana. Yawwa na baba ta ai. Yawwa ai ka san su ƴan tagwaye ne. Yawwa. Yawwa je ki gida yawwa ta dai yi ko ta yi to an gama kullun ka rinka zuwa ka ji ko yawwa in ta zo kawai in ma ba ta nan ka kira ni ne hen mata tadin in ta zo hen mata bayanai a'a ai in ne aski he ya dauka ita ce amma an ta tsaya buzuzu ai kaga daidai kenan yawwa ai da kanmu mama ba ko yawa ai muna nan zuwa yawa zo mu shiga gida yawa Aisha ta zo wurin kenan. Ina zumunci. Kamar yadda muke da Jamilu kenan. Haka nake so an kan kula. Gaskiya ne. To ya labarin alƙawarin ne. Wanda iyayen mu suka haɗa mutum muna ƴan ƙananan mana kuma ni shi ne na kai shi. Ni ka dinga mun alƙawari
ne ba iyayen mu bane suka hada abun ba. Gaskiya ne ne sakina. Ni san kiyar ga. Duk wani jijiyoyi na ya kakkama su. Ba na iya komai ni in ba ganin ki ne ba ko na ji aminki. Ki duba ki ga yan kwanakin nan ko abinci ba na iya ci tun na dan lalace haka. To shi kenan. Kwantar da hankali ba ka san an ce matan mutum kaza. Aure nufin Allah ne idan Allah ya ni matar ka ce sai kaga Allah ya baka idan kuma ni ba matar ka ce Allah ya sa mana mafi alkhairi ko? Gaskiya kin yi magana amma ni na so in ringa ganin kafin magana a bakin ki a bisa lamarin mu ko ba gaskiya ba ni ma na mutu farin gwiwa. Sai kin ga bacci ba na iya yin shi. Sai dai bacci ba na dauke ni. Kin san soyayya da musu ko ba gaskiya ba. To hankali na ya biya da gudu wallahi sai zo in ji magana kan tuna nan musan yadda za a yi. Kasa baba a gaban na ta mai kuka ma ni akan wannan. Oh haka? Gaskiya. A wasa ke. Dan na nuna mai ni ba zan iya barin ki ba. Ba gaskiya. To shi kenan na gode da wannan kauna da kake yi. Allah ya bar zumunci. Shikenan. Yaushe zan dawo? Ba wani abu. Kuma zan tafi kasuwa. Ya kamata a ce salama alaikum. Sauri da fito wannan. Ba na so tana nisa da ni. Ina dai garin masoyi ba nisa ga ni ga ita. Kai ni fa anya ba shiga gidan nan ba kuwa. Wai da mai kike kawai take da kike ga mu? Amma fa gaskiya fa sai dawo ta kike kyawa ce. Kike ce ta gwaye? Sai. Ina tana ta bani labarin ki tana ta bani labarin ki. Yace ce ki gani da inganta ka wannan take da. Ko kuma ni da nake ta shin labarin ka ba na kota in ganka ana ta ruwanka yau gashi Allah ya dama. Gaskiya. Ko? Kai, yau ne na cika alƙawari a daina mun ciwon baki. Ah, yau kin gaba. Yau kin fita sibil. Amma fa gaskiya Aisha ka wannan take fa zazzafa ce. Lai ta haɗu sosai. Daga magana? Suni kin ma kawo min ita baki gabatar da sunanta ba. Ko in ce ita bata gabatar da sunanta ba. Kai ni ba na rowan suna. Suna na Sakina. Bata baka labari ba ne? Ta bin labari gaskiya ma fa sunan yi daɗi fa mata. Ni shi ke ni bar tafi gida kuma. To, sai na raka ku? To, mu je ta kamu. Ni ne haka. Za ka je ka fama ciwo. Ya kawai Allah. Kuje kawai. Ya daure mu je. Sai rayuwa ne sai ana abin nan ana abin nan. Kin san ni fa ina kallon ki ba na gagara kallon ki. Ina matuƙar jin daɗin kin ga ina kusa ki ko shi. Amma fa go gaskiya Aisha ka wannan take ta haɗu wallahi. Wallahi ka. Sai kyakkyawa haka. Wai shi wai na kwaɗi ita ne ba. Mun gode. Mun gode. To mun gode ba. Ya ji ba. Sai kin gani ni ma ina nan zuwa gida. To gaida gida. To shi kenan. Ya ji ba. Ina ka je.
Gaskiya kuna kokari. Amma guda ai da shi Allah da wasu na su da ai. Kun ga shi ko? Yawa. Lafiya ba ni sallu. Saboda wannan gidan amarya ne. Don amarya ta zo ta. Duk abin da nake nuna ayi shi. Ai muna da labari a nan. Da yi daban da na kowa. Sannu ku da aiki, sannu ku da aiki. Ka sani da sanyin ziyara. Muna tafe? Yawwa. Muna tafiya Alhaji. To she ka ga gina ya ku. Yau ta mu. Yau kwarai. Duk wannan gidan nata ne. Hakku wannan gaskiya ne. To kai ka ji fa. Zan sa ta. Daɗi ka heni. Alhaji. Ɗakunan ne ga sunan wa da ƙanwa da ƙanwa. Ga wannan. Nan da ke gurin girka tuwo ne. Ya Alhaji. Alhaji a ina kala koyan kwangilan nan ne. Ɗan da so. Amma ba Alhaji ka bori magina. Alhaji. Wannan ya taku ba ta mu gida. Wannan ya tawo da zan saka. Ai ka bori gona. Maginan ma na gaba ɗan nan bane. Ai wannan yan birni ne. Ba birni bai na ake irin wannan gini. To ka gani ya cap. Kai. Yaushe kana jira wannan gidan dan kwangilan ma a miliyan 100 na bashi. Gina ya kwarar kuwa. Saboda haka. Duk kuma wannan yarinya ita kadai. Wannan ya kuɗa. Wannan yarinya sunanta mun baka. Kawai. Ai sunanta an bani. Yawwa. To amma ai akwai gyare-gyare. A ce an baya haka nan. Ai kai jin daɗin kyauta ya ba gaisuwa uwa da uba ba ta taɓa kulle ba. To Alhaji. Kana ji ko? Ai wannan tunda abu ya nesa ya zo. Ai da kai za a yi. Ina na ga wannan abu aiki ya tafi gini alamun shi ba zai daɗe ba za a gama. To saboda haka za mu je mu ma mu san cikun da muka yi da mutanen mu ƴan uwa na karkara can mutanen Lukoro. Yawwa. Da mutanen Makarfi. Yawwa. Da na Gubuci. Yawwa. Da na Gimi. Kaga fa. Duka sai mun gaya mu kowa. Wato a Gubuci ba kaga muna da jama'an da za mu gaya wa. Dole. CKT. Suna nan. Duk suna nan. Dole. Su dan Zaria mai photocopy. Yayi musu hotuna iyayi. Kai muna fa dole fara ai zai abun arziki. Saboda haka. Mu yanzu Alhaji abin da ba a yi. Inda abin nan din yan kudin gaisuwa uwa da uban nan da kudin hodar yarinya ce ta dan kare. Da dan barba da kuma tun nan. Sannan zamu dan da jagira da menene da irin wannan jan bakin. Yawwa da su ne suka dan kare dama. Ka san wannan aure sai an je an faɗo a gidan rediyo. Da gidajen TV. Yawwa. Wannan gida ma kadan bai yi ba. Wannan gida yayi. Ai da ka ruhe. Wai ka rufo kuɗin mu je mu haɗa kayan sha'ani a shaguna. Ai wannan gida yayi. Dole in ma bai ba zan kira ku zo gani a rushe shi. Kwarai kai. Saboda dan kwangilan in naga aikin ma bai kyau ba rushe shi zan yi saboda wannan yarinya sai ta zo ta ga gidan nan tukunna. Ta ce yayi. Sannan a bar shi in bata ce yayi ba rushe shi za a yi. Ku shi Alhaji. Yawa ai gaskiya ne. Za ta zo ta kai. Alhaji mu yanzu. Amma kuma mun gane mata. Za mu tafi. A dan abin nan. Wannan ƴan kuba sama ne kawai ba zan kai ta ba. Dan abin nan. Ai ma ta hau jirgi ai ta hau. Yanzu na daina ba ku kuɗi a ba. Muna ji na ko? Banki zan je za a fitar da dala. Can banki za a kai mu a rika ba mu kuɗin a banki. Yau a rika ba ku dala. Kuma mun zama masu dan bin layi ne da aka. Mun zama ƴan ƙasa. Kwanan nan za mu canza riguna. Shikenan. Za mu je. Qur'anin bana za mu sa ba. Bana da su za a arfa. Sai a yi da gaske ba. Saboda ina mai maza a haɗa gidan nan. Gidan nan amarya faransa. Ba na son aikin wasa a cikin aikin nan. Alhaji magina Wayannan iyayen yarinyar nan ne suka Ni na san Toyota da kuke gani. wani kamfani ya kawo ta da wani tayi. Tayi. Alhamdulillah. Wace kuma na gode da yake da Wannan ka san Kamfani ya kawo da layi wanda za a sa. lokacin ina Za mu je. Kai Alhaji ina jin daɗi da kai ba ka da tsoron shidima. duk gurin da take girki. Nan Kwarai kuwa. wato ƴan girkin ta za ta yi mata aiki. Cikin gidan nasu ne. Madalla. Ai kuma yayi. Kuma komai Allah ya masa Allah nasara. Aha ba kuma Ai talauci kuma ya kare ma daga wannan lokaci. To duk wannan rigima da kake. Ka rike da kake ai ka kare kuma.
yanzu ba ruwa na da cin bashi. Ai yanzu bashi sai dai a ci abunka. An gama. Yawwa. Kuma alhaji babu ci. Sai abin da hali yayi. Yawwa. Ai taushe ko ba ta inda muka fito. Yawwa fito da sai an jima aiko. To baba taushe a gaida gida. Allah ya tsare. Kai yaran nan. Ana nan. Kuma da nake can hanyar ba ta fatu ba. Alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa yayi. Ha ba taushe. Wane ne? A'a. Gidigo, taushe? Ya aikin ka? Lafiya kalau. Kokari ya nama. Lafiya kalau. Malam Isa. Muna Ai na lafiya. zo kana ka nama. Wallahi tallahi. Mun gama cin abinci kenan. To ni Allah ta kwanin mu mai kyau sai to ga. ni na gaji da abin nan kuma yaro ya dame ni ya abin nan. Me yake faruwa? Ya aka yi Malam Isa. To ni sai biya nake kuma shiru nake. An ce Ka kwantar da hankalin kuma ka yaro ya zo kamar ba ta bashi amana ba. Ya zo ya ganta. Ya ganta da ido. Sun yi hira. Sun yi hira. Ai kin gama ya gama. Ai dama burin da ake yaro a lallahi yarinya su zauna su fahimci juna. To aini ya je wuri na ce min bata amince da shi. Kuma ni ka gani ya za a yi haka. To kamar da zamu janta kata. A yau din nan kaga daga nan Yauwa. Ai to tunda ko waje ma ba za mu fita gidan za a koma. komawa zami. Sai mun ci Sai na tubur mu hita ma Ai tukuna. mu ba a mana sanya ba a mana irin wannan. Ai alƙawarin nan tun ana ƴan yara kuma sannan sai yanzu za ta yi mana Yau iskanci. to gaskiya a dai duba. To kai Yanzu ka hakuri ba da kwanta da yau. hankali. Kai Ka hakuri. je gida ka ci gaba Dole ne da hankali na ita shi. kararraken naman Yaro ka. abinci ma an bashi Yaro ka baya ci. gaya mai wannan abu mai sauƙi abu ne zai zama ya da ci wuya. abinci. To. Ka gaya mai da tunaninsa ta kwana saboda ya samu natsuwa. Yawwa. To Mu to kuma shi za mu Daga je yau mu ba za gyara a ƙara wannan haka ba. matsala. Mu muka haife ta ko ita ta haife mu ba mu za mu Ka san yaron zamani sai dan nuna maka to wata da kwana. Allah dai a taimaka. a ba komai ba To komai. saboda haka ba Ni zai kan komai. mutana. Haba Da haba. Allah ka taimaka. Ka kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka wannan abu kai tunda ma an yi haka. Yauwa. Ni abin da nake gani taushe. Eh. Kawai ma a je a yi shirya kawai. Ka je ku yi shirin aure kawai. To shi ke. To shi Ko ne ba haka ba? ku da A ji a tattanaji komai kawai za a sa rana. Eh. Yawwa. Duk abin da muka shawarta an muka haɗu sai mu gaya ma kawai a sa rana. Na ko na ji daɗin haka. Kawai. Lalle Yanzu na ji abin da Kaga za a aka yi. yi maganin shaidanin samari. Kana ji ko gidi Ko ba haka ba? yanzu abin da za a yi Eh. ya baka dan wani abu da raka ka gidan su kawu a gaya musu maka abin da ake ciki Au. ko ba gaskiya ba yawwa Na san waya ta ba kati. yawwa waya ta ba ka ci dai ba a ji an gaya su kawu a za a yi ta sha'anin biki ne ba mu yi waya kuma a waya ta ba kira dangi ba Kuma ko anan za a cinye dai sadakin. Haba Kuma haba. abin ka ba. Dan mutum ai albarka ne da hisa da baya karewa. Arziki baya karewa. take karuwa Wanda abinka al'amarin ai komai yayi daidai. Mu yanzu za a samu yarinya a zauna da ita a yi mata fada a gaya mata gaskiya. Ka je kuma duk shirin da za ku yi ka yi. Da Allah a Insha taimaka. maka Allahu ba abin da zai gagara. Ai alƙawari ya wuce wasa. Ko ba haka ba Ai taushe? shi. sai Yauwa. magana da yake Da Allah ka ƙara ba shawara to shi. insha Allah Eh. ai kamar aka Wani yi yan- baka shawara da ce ka dan san abin da aka abin da ɗin ko Yawwa. yawwa to sai ka To shi abin ke sai abin kai. ai Kullum sai dai an ba ku. ai su ne ba haɗin Shi ke na hannun ku zo zama ai in kunnan kai rogo ciyawa kullum ba ya igiya ba. to su ne igiyar Ana yi zama na yi sake nan. Ai, To ba ba za ba wani abu. in ba abin nan din ai abin ba zai abin nan masu ba. yawa bane da ka goma ci. Sai dai a ba komai Ba komai. Allah Ya ga ai. To shi kenan. ba ni kawai To to kuma to. Ina ban baka kati za a bata ta sa. to ai a sa. Yawwa sai su daɗin kiran waya. Yawwa to kai da kuma Allah a bata. Allah duk abin da ya kama a da nasu ai kira ne To shi kenan. To ni zan tafi. To shi kenan. Tsakin tsakin da za a yi sai a yi. Yau to shi Yawwa duk kenan. abin da yake akwai in baka haɗu kawai sai in ji. Yawwa sauka lafiya. Yawwa Allah ya tsare. ka ga da gida Yawwa. yawwa To kai taushe. mu ba na ga maka ba za mu yana ba To yanzu ai ni ina mai rigima uban mata kace ina ganin ai kamata a yi ma. Mu tafi gidan Alhaji Lawa. to kafin mu je to yanzu A ji a ya ƙara kama wani ruwa. abu ne ko koyi an A ƙara mu je a roro kai. Ga inda za a samu masu yawa. shi A tsaya gun yan kaɗan. to yanzu mu tafi Ai abin da ya kamata kenan. kuwa Mu bi ta nan mu raba mu je mu samu mu sallar asar. In muka yi daga can kaga sai mu gangara sai mu wuce gidan naji. Ko ba haka bane? Kaga kila yanzu mun same shi yamma ta yi. Sai mu same shi a kofar gida kila. Kaga